Ina na sai ne wadda duniya take yayi, ina nan akan mutane masu daraja. Wannan bidiyo da kuka gani suke yada yan propaganda, ni sunana a wanki gara, domin su yan gandujiya da kuke gani kudinmu ne na jiha suke wasa da yi. Madugu ya ce sun ba ku karba, wayo kake musu kenan, wayo nake musu. Ka san yi dan gandujiya ruwan garori ne da shi ka wanke yi, in ka wanke shi ka da gida gidan masu amana. Allah ko kai niki mu, wato kai da yanzu kana wankan su ne, kana abu gira wannan abubuwa da suke ban wanka nake musu, ba su suke wanka ta. Allah wallahi ani nake musu wanka. Wannan ma kokan duk ƙarya ne. Ne mun kallon jaki, ne musu kallon harawa, ne mun kallon teba, ne musu kallon miya, su ne mun kallon buri, ne musu kallon ayaba. Ba haka ba gwamnatin cuwa-cuwa ba kenan. Ina ba na mun yanzu ga mayin idan ka gaba ka takalmin ka sani ba iya cin da ya tsire game da zuwa gidan madugu. To yanzu na baka mayin ka rika yawo akan mayin, kai ba yadda aka matasa suke hawa Dubai, kai ba ka hawa Dubai. I love you. Sunan mayin din nan Dubai. Matasa suna hawa Dubai, sai dai a rage mun hanya, za a rage mun ba sai na wanke kabata. Mun yi addu'a Allah nuna mana gaskiya. Wallahi na hauke tafiyar yau na gane gaskiya, na cire jar hulan na ko ma yin bani da ni a tafiyar nan, amma yanzu tun da na biyo masu daraja sun dora mana jaddara. Allah ya tsara gwamna lafiya, ubangiji Allah gwamna namu shugaban kasa na je yayi mun alheri. Yanzu gwamna na dawo hannunka, ina ga Allah maraya da ni, ka rike ni, na cire jar hula, na dawo masu daraja. A karkara. To wai sha girgirbo me ka shigo yi gamen house ne? Wallahi nan gamma house da ka gani. Na higo, na karbi shahada, na zo in yi munna wanda Allah bai inda annabi yake nan ne Madina. Ban gane ba. Idan Allah ya bai mutum kuɗi ko mulki kai hasada da Allah kake faɗa. Ni ba zan faɗa da Allah ba. To yanzu ina jar hularka. Tana gida na kone ta. Subhana. To amma ga na ganka da sabon mahin, gwamna ne ya baka kenan. Wannan ba ma gwamna ne ban ba. Kwantar da hankalinka, Alhaji Dauda Kahuti ya bani mashin. Rarara kenan. Amma da duk kana shan tsinuwa ko mutum ba a tsine maka walana kullum tsine musu muke, ko yanzu ma ina cewa duk waɗanda suka zalunce mu da na gida da na waje Allah ya tsine musu albarka, domin sun mana zalunci, sun zalunci mana mutan Kano, kuma za mu ci gaba da tsine musu albarka da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu daga nan har abada.